Tabbas cutar COVID-19 wato coronavirus wacce aka fi sani da cutar numfashi gaskiya ce kuma har yanzu babu takamaiman maganinta. Don haka ne ma shugaban karamar hukumar Soba kuma shugaban kungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna Algon sa'annan mataimakin shugaban kungiyar ciyamomi ta Najeriya Honorable Alhaji Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba yana ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar karamar hukumar Soba da na jihar Kaduna da ma na ƙasa baki ɗaya da su ci gaba da bin doka da oda kuma a guji taruwa ko cinkoso a guri guda, a tsaftace muhalli da yawan wanke hannu kafin a ci abinci ko kuma bayan an kammala cin abincin, a guji yin atishawa ko tari a tafin hannu. Sa'annan a duk inda aka ga alamun wanda ya kamu da cutar to a yi gaggawar sanarwa jami'ar lafiya domin ba da agajin gaggawa. Haka zalika yana ƙara jajantawa waɗanda suka kamu da wannan cutar da fatan Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma Allah ya kare mu daga kamuwa daga wannan annobar. Amin. Wannan sako ne daga shugaban karamar hukumar Soba Honorable Alhaji Muhammad Mahmud Aliyu Makaman Gimba. Mun shige wani kangi rayuwa ba tabbas ga coronavirus tana kashe al'umma.